dan Allah kai hakuri miji kar ki yadda kika rabu da bakin ki ce zaki mun magana mana Fatima nayi da na sanin baki amana da yaddata nayi da na sanin damar da na baki ba menene ne dalilin da yasa na aikata ina madar karshe suke wudure ni me yasa na yau kai na me yasa Fatima me ne miki dan Allah kai fi mun wallahi sharrin shedan ai ki ce babban shedani Burin Fatima sunana Fatima ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da kaunar juna Burin Fatima shine na karatu kuma sai kaddara ta afka mu sakamakon zama da kawaye marasa tarbiya da kuma rudin shedan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai na zama abin kyama gurin mijina azo zan fada maka aure yanda yake neman ilimi farin nan a gurin iya mace da dan miji amma da ke haƙuri au to haƙuri me zaka bani tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka sai ta gan shi yayi nan zubi zubi da cokali miya nan ki gan shi da mofa yana ɗan goge goge ai wallahi kin ma riga kin haifa mu ɗan ki wata to ne ne ku kasle dike kika jawo wannan abin anti abincin ki ne yake kama shi ne ce ba ta zo ga na'am mijina kullun cikin damuwa yake uwar mijina ta sani a gaba kullun cikin tashin hankali ke tashi ki ba mu wuri za mu yi tsaro mu za mu yi magana sai kin zura mana ido me haka sakamakon abortion din da ta taba yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta dan Allah Umar ka yi hakuri dan Allah Fatima iyaye na suka tsani ni sakamakon son zuciya da nabi dan Allah ya uwana mata kada ku bi son zuciya da nabi na fada ga halaka